saboda abubuwan da suke faruwa a Kano na marasu daɗi na ɓatanci a janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu Alaihi wasallam daga wasu kamar dai abin da duka kuka sani. To ina so in ji daga wajenku abubuwan da kuke yi domin dakatar da wannan abin da kuma yiwuwan wato haɗa kai domin nemo ma wannan fitina magani. Wannan bala'in ya wuce abin da za mu rika ko kuma masu a'da za su rika shamata da shi suna cewa ai dama mutanen nan haka suke ko ai dama abin da ake koya masu kenan. Mun san cewa waɗannan mutanen akwai masu koya masu wannan abin, amma duk mai imani ba zai ji daɗi a masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na gaskiya ba zai bar kunnin shi ya rika jin irin waɗannan abubuwan a cikin janabin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya koma gefe yana kallo da hujjan cewan kaman ko tun da makiyansa ne suke yi ko tun da wanda ba su tare da shi ne suke yi su ci gaba da yi ba ko dai duk ma'ana wanda ya kama da wannan. Ni ba zato nake yi ba, ina da yaƙini wallahi alladhi la ilaha illa huwa wannan abin baya cikin karantarwar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Wallahi alladhi la ilaha illa huwa Shehu bai koya rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Shehu bai koya kiyayya ga janabin sayyidina Rasulullahi ba, bal akasin haka Shehu radiyallahu anhu baya da wani alfahari, baya da abin da ya koyar banda soyayya ga janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan abubuwan mun san masu yin su, kila ma mun san inda suka ɗauko abin, mun sanya aka yi lamarinsu ya zama haka, amma duka dai yanzu kafin nan ni damuwa ta kawai ya za a magance wannan abin. Muna da manzon Allah sallallahu alaihi yana da haƙƙi akan mu tashi tsaye gaba ɗaya, kuma ba wani abu ne da za a ce ai ni ne nake yaƙi da wannan abin ko kai ne kake yaƙi ba. Dukan mu ba mu isa mu kare majanabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu isa ba. Dukkan halitta kamar yadda ɗaya daga cikin shehunan mu yake faɗi, inda za a tattara dukkan da ƙazantan duniya tun da Allah ya fara halitta har zuwa ƙarshen duniya a watsa a cikin janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai zuba ƙasa ya zama gold ne. Ba wanda zai iya ɓata hadaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ba wanda ya isa ya kare manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma mu ne wajibinmu, haƙƙin Allah ne akan mu, haƙƙin manzan Allah ne akan mu sallallahu alaihi wasallama, mu tashi mu yi wajibinmu a matsayin wajibinmu. Kuma wannan abin muna barranta daga dukkan iko da dabara da ƙoƙari. Mutane suna maganganu da yawa, suna ganin cewa bai kamata mu haɗa kai da ku ko bai kamata mu yi ta'awun da ku saboda kaza. Hujjata guda ɗaya da yasa na kira ku a wannan abin shine na yi imani kuna iya ƙoƙarin ku wajen kare janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma sannan duk abin da za a faɗa akan ku na ko rashin yarda da Shehu radiyallahu anhu ko duk abin da ma wanda zai faɗa abu ne wanda za a yi tawili ne, sai dai a ce ko an ji abu kaza za a yi ta'awilin shi ta kaza. Wannan mutane ne suke fitowa ƙarara suna la'antar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suna zagi ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. So banga wato abin da ya rage mana na uzuri da ba za mu yi ta'awun mu haɗa kai mu haɗa tunani na nema ma wannan bala'in magani ba.